Assalamu alaikum wa rahmatullahi jama'a, barkanmu da zuwa, barkanmu da sake saduwa. To yau ma insha Allah na kawo muku wani bidiyo da zaka samu kuɗi a free. To kawai idan kana kallon bidiyon nan a YouTube kada ka manta ka danna mana alamar subscribe da danna mana alamar ƙararrawa ka zaɓi all, hakan zai baka ƙwarin gwiwa da zarar mun saki sabon shiri ya zo maka kai tsaye. Ok, da zaran ka zo ka YouTube channel namu za ka rubuta subscribe ka daure ka danna mana ita. Sannan ka taɓa alamar ƙararrawa. Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, barka channel nawa na WhatsApp. Kana taɓa kan YouTube channel ɗina za ka zo nan inda ka rubuta mu a nan sama sai ka danna shi. Sai ka zo ka yi join a cikin channel nawa na WhatsApp. Na ajiye link a description a cikin channel nawa na WhatsApp. Sai ka je ka. To bayan ka taɓa link zai kai ma fuska kamar haka. Bayan ka taɓa link zai kawo ma waje kamar haka. To za ka zo ka danna inda ka rubuta sign off. Ok, na farko za ka sa username naka. Bara mu kan mu rubuta. Ok, kamar yadda muka mun sa Abdulrahman. To nan sai ka sa Gmail naka. To bayan ka saka suna, ka saka Gmail, ka saka password, ka yi confirming password, to nan za ka ga inda ka rubuta invitation code. To wannan ba ruwanka da shi. Sai ka zo nan za ka ga ya nuna ma wani ɗan box sai ka danna inda ka rubuta sign off. To sai mu jira shi. Ok, account ɗinmu ya yi ready. Kun ga balance ɗinmu 00. To abin da za mu yi za mu zo nan da notify ɗin nan za ku ga alaman saƙo ɗaya sai mu zo mu taɓa kan shi. To zai kawo mana wannan sai mu danna inda ka rubuta verify your account, verify your Gmail. Yauwa sai mu zo mu danna inda ka rubuta verify. To an tura mana saƙo a cikin Gmail namu. To sai mu je mu ɗauko wannan saƙo. Ok, ga saƙo ya shigo sai mu taɓa kan shi kamar haka. Sai mu danna inda ka rubuta verify. To kun ga ya dawo da mu a cikin wannan site ɗin. To sai mu danna inda ka rubuta get home. To kun ga idan mun yi verify na account namu za su ba mu bonus and welcome bonus. To sai mu zo mu danna nan. Ku kula can sama za ku ga abun yana ƙaruwa. To ku kula fa kun ga abun namu yana ƙaruwa. Ku kula can sama. Ok. Halo sai mu kuma. To ga sauran mu guda shida. Da haka da haka. Yauwa to ina ga fa ya ƙare. Sai mu koma baya sai mu dawo nan. Sai mu scroll nan ƙasa. Nan sai mu danna nan claim. To kun gani sun bamu guda 100. To da haka za mu zo sai kuma nan inda za ka zo nan sai ka danna inda ka rubuta game ɗin nan sai ka shiga ka buga game domin ka tara point. To nan ake buga game sai ka zaɓi game ɗin da za ka buga domin ka tara point da kuma nan inda za ka canza level. To a nan ƙasa inda ka rubuta claim ɗin nan duk bayan awa ɗaya za ka zo ka ƙara claim. To wajen withdraw za ku zo ku danna ɗigo-ɗigo guda uku nan. Nan sai ku zo ku taɓa withdraw. Sai ku je ku ɗauko address naku. Ku zo nan sai ku paste nan ine amount. Sai ku zo ku yi pasting.
a nan sai ku zo ku danna inda ka rubuta withdraw. Nan kuma nan sama shine wajen depositing. Nan za ka zo ka kwafa link naka domin ka saka ka kwafa wannan link domin ka je ka sako link domin ka buga game da su. To kada ku manta da danna mana alamar subscribing da taɓa alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye.